Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Tukwicin Ramadan. Tambaya ta 7. Ina son in yi sallah wutiri a masallaci cikin jam'i, amma kuma ina so in tashi cikin dare in yi nafila, yaya zan yi? Shin wutiri 2 zan yi ko yaya zan yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la witrana fil laili, ba a yin wutiri guda 2 a cikin dare, kamar kuma yadda yake faɗi a wani hadisin ij'alu fi salatikum al-layli fi akhir salatikum al-layli witra. Manzon Allah yake cewa ku sanya wutiri ta zamanto ita ce ƙarshen sallan da za ku yi da daddare. To ya kai mai tambaya, kaga cewa ka yi wutiri guda 2 da daddare ba naka bane, saboda manzon Allah ya hana. Amma ya kamata a ce idan ka riga ka yi sallan wutiri da daddare, ka tashi da daddare kana son kuma ka ƙara yin wata ibada a cikin Ramadan, to ka samu wata ibadan da za ka yi kamar karatun Ƙur'ani da azkar da makamantansu, sai ka yi, ba sai ka ƙara yin wata wutirin da daddare ba. Idan kuma ya zamanto cewa ba makawa ita wannan sallan kawai ne kake so za ka ƙara yi, to malamai suna cewa za ka iya yi akan ɗayan abubuwa guda 2. Imma ya kasance lokacin da liman ya kai sallan shi ta wutiri baka sallame ba, ka tashi tsaye ka ƙaro raka'a guda 1 ta zamanto shafa'i kenan. Idan ka tashi da daddare za ka ci gaba da sallanka, sai ka sanya wutirinka a ƙarshe. Ko kuma a lokacin da aka yi sallah ka yi shafa'i da wutiri ka tafi gida, daga nan sai da daddare kuma ka tashi lokacin kuma alfijir bai fito ba kuma kana son ka yi wata sallan dare, to sai ka ainihin ciko ƙwara 1. Bayan ka ciko ƙwara 1 ya zamanto shafa'i kenan, sai ka ci gaba da sallolinka har zuwa lokacin da ka ƙare, kuma daga nan sai ka yi wutiri ƙwara 1. Amma abinda tunasarwa ko kuma abinda ya kamata a gare ka, tunda manzon Allah ya hana a yi wutiri guda 2, kuma wancan ijtihadi ne na malamai, abin da yake a gare ka ya kamata kawai idan ka tashi da daddare, in dai ka ga ka yi wutiri, to ka yi wata ibada shine mafi a'ala a gare ka. Ya kasance ka yi karatun tilawan Ƙur'ani tunda ita ma tana da lada, ko kuma ka yi azkar tunda ita ma tana da lada. Abin da muka faɗi daidai Allah ya tara mu a cikin lada, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya yi mana, dama mu yan adam ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.